karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin ki dan akwai kura, ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura, bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana ana. Masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu na Goni ta wuce, kuma muna nan muna shirye-shirye kawo muku abubuwan da za su ci ilmantar da ku tare da baku masu a cikin gobe wa'inda ma ke zuwa a zahiri muna ba su haƙuri domin tabbatar da farin cikin su. Goni dai duk abin da take yi tana da sanadi, ba ma yin wani abu domin da ɗau wani abu da na kawai muna neman farin cikin kafin mu tashi mu ma mun gode. Goni ta ku ce.